Good morning class, this is our lesson for today. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Basic English, spoken English. Idan za ka ce I give you my permission, na baka izini na ko kuma na baka izini na ko na baka izini. I give you my permission. Go ahead, ci gaba. Shi za ka iya cewa go ahead, ci gaba. Continue. Continue irin ka ci gaba da abin da kake yi. Continue ka ci gaba. Go on ka ci gaba. Promise me, ka yi min alƙawari. Promise me, ka yi min alƙawari. Cross your heart, ka yi min alƙawari. Za ka iya cewa promise me, za ka iya cewa cross your heart. You can't break your promise, ba za ka karya alƙawarin da ka ɗauka ba. You can't break your promise, ba za ka karya alƙawarin da ka ɗauka ba. Za ka iya kuma cewa no backing out. No backing out. You make it dirty. You make it dirty.